Yanzu ka je sai irin jikin da sai ce kuma kuwa ke damun sa akwai corona virus maganin ake da sako akwai lasa so da gaskiya ya fi akwance kuma gaskiya nan za ta iya karshe idan ba a mai magani nan da yawa ba to likitan yanzu cututtukan nan yanzu nawa ne kudin maganin to bari a lissafa kuma sai a duba nawa ne ba a duba to ka san yanzu dai dukkan jumla kudin ya kama 250 kenan kace ne 250,000 to ba damuwa tunda dai yanzu na san a gida akwai wata karsanarsa karsanoni ma zan ce ma a cikin jiya tsakuwar kwaya daya kowa kama in ba shi a ji a sai da ita a kasuwa to da kasan magani ne yanzu in ban ba shi magani na bayan sai gani ya mutu ya ban mu da aiki a ranta wallahi ba za ka ba a ranta wallahi karsanar ta babba ya mun kaka shi za ka je ka sai a na warke a ranta wallahi na warke wallahi ba ka warke ba a ranta wallahi to a wajen da kasa ne ta kasa ne